Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin shin ko kun san. Shirin ko kun san shiri ne da ke kawo muku abubuwan ban al'ajabi wanda ba ku san da shi ba. Shirin na zuwa muku ne daga wannan tasha ta Anas AATV. Ni ne naku Anas Abdurrahman Aminu. Zan jara gamar shirin sai in ce a sha kallo lafiya. Barkanmu da dawowa. Shin ko kun san zuciyar wani kifi da ake kira jatan lande yana kan kanshi, wato akan kanshi yake? Shin ko kun san dodon koɗi na iya bacci har na tsawon shekaru 3? Shin ko kun san giwaye su kaɗai ne dabbobin da ba su iya yin tsalle? Shin ko kun san shanu sukan ba da kofin madaran nono har 200,000 a rayuwarsu? Shin ko kun san jemagu yawanci sukan juya ta ɓangaren hagu a lokacin da suke barin kogonsu? Shin ko kun san dabbar kangaru ba ta tusa? Shin ko kun san idon jimina ya fi ƙwaƙwalwan shi girma? Daga ƙarshe, shin ko kun san ƙwado baya amai? Amma idan wani ya yi amai zai amaya da duk abin da ke cikinsa? Ƙarshen shirin kenan, sai in ce ku biyo mu wani mako don jin wani sabon shirin. Ni ne naku Anas Abdurrahman Aminu, wanda na shirya na gabatar, nake cewa ku tare mu wani mako don jin wani sabon shirin daga nan tashar Anas AATV. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna kararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗaura sabon shirin. Ma'assalam.